Kana yan ke suna da Allah su zo su zama rari tare da babban mawaƙin nan Abu Bilal. Aha, shi waƙar ke suna da yawa. Aha, Hausa man nan ki ba da shi dauke wahoton nan da shi tukun. Masoya ne, yaro ne matashi kuma mai masoya ga abokanansa. Sarki a Kano, sarki a Kaduna, sarki a Dubai, sarki a Kano, sarki a Kaduna, kuma sarki a Dubai. Na gode, na gode.